Auzu billahi min shaitanir bismillahir rahim. Yan gudun hijiran Magga daga Magga zuwa Cakiri. In ka san ba ka yi riƙon gari bai kamata ba ka san ki riƙon gari kuma ka zo kana cin amanar jama'a. Dan shi riƙon gari da ake cewa kamar amanar mutane ne ka ɗauka ka ce kana iyawa. Kuma daga baya kasance mutum wanda yake naka shine zaren ƙetawa yana abin da ya ga dama kuma kuna ɗaya mishi gindi. Kuma abu ma wanda yake mummunan aiki wanda ba a so kwata-kwata ma'ana ya kasance shi ne yake yi. Kuma wai kuɗin da kuke haɗa kuɗin lanhu kuɗin jama'a bayan Allah wa'anda kuke haɗa ɗan kuna zuwa kuna kaiwa can kuma ga mutane kuke amsa kuma banda kuna amsa ga mutane kuma mutanen su ne yake zuwa kuna zagayewa kuma kuna zalunta su kuma kun zalunce su inda kuke kai kuɗin kuma ku zagaya can ku ce kuma ɗiyanku ne da jikokinku da ɗiyanku da wani ne naku ka a takura musu a rangwata musu amma kuma ga mutane wanda kuke takura ma su kuma aure su haka nan. Miki dalili wannan miki dalili kuma kai ce abin ma kai ba ƙauye ma irin ka ba ƙauye wanda gaban mutane benin nasu aka yadda ma kaya da kai da uwarka ka yi kwance da ita kuma ka ce wai ya kasance kuma ka ce wai za ka zo ka hukunta wani. Ta ina ne za ka zo ka hukunta wani? Daidai ne za ka hukunta daidai wani wuri ga gida ya kasance kawai ka ce za ka aikata wanga abubuwan ba wanda zama mato da kake wani dan Allah dan annabi. Kai wannan abin ka tsaya kalle shi da idan ka na basira menene me kake kurare me kake ni kai to ka wadi da bakin ka me kake ni haka bude baki kace wai ai hakuri kamar yaya hakuri ga wani menene hakuri kace ai hakuri daidai ina ne hakurin yake daidai ina ne hakurin yake a to ka sani abin da ke da kwai ka sani wannan abin tun da wuri ka shirya mishi ba yau na sani ba yau ka kawo cutar mutane ba ko ta zalunta mutane kala ba yau ka kawo ba bai zan Allah ta'ala wannan abin kun bar shi da izinin Allah kun bar shi in ma ba ku bar shi da arziki za ku bar shi da tsiya kuma dai sako na da sai dai na bada shi mai gari dan mai ya ban karamin wata su 600 mai gari dan mai ya ban karamin wata su 700 mai gari dan mai ubansu Iliya ubansu Garba mai gari wanda yana da jikoki cikin yana da ɗaya yana da kama kunne da kunni to da shi yake wanda suke ganin mayya ne na Cakiri mayyan Cakiri kenan masu rikon Cakiri ana kiran sarkin kunni kowa shi abin da ake hudi da shi yake kuma wanda ya raga wannan abin to ba sai na iri bayanin ba kusan bayanin can gaba da shi yake sai shege dan shege a gayya uban mazanata ai sunan ka gayya uban mazanata isa gayya uban mazanata uban su ne uban su Zabairu ai sai kira ka uban su Zabairu da mai dan maiya na gidan ayya asali